abin da na sani shine mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a masana'antar su ne mafiya tantiran cikinta. Abinda da yawan al'umma ba sani, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati su ne masu ɗabi'ar fina-finai. Haka ba karamin aiki bane a ciki. Mujiyoyin da ke cikin wannan masana'antar su ne wanda za su kalli wannan mutumin da ke cewa, wanda ke promoting. Dan wani lokacin ka duba ta wata siga za ka kawai kawalci ne aka ɗan yi masa wata ƴan kwaskwarima. Ai hakurin kalma ta yi tsauri, duk wanda ya sani ya san haka nake. Ina da matsala. When it comes to gaskiya sai na faɗa, ko za ka kashe ni baka da wuta baka da aljanna. Abinda na sani Allah shine ke da sabon da zai muni. In nayi gaskiya kuma zai tambaye ni, Allah ya ce ku faɗi gaskiya ko da akan kawo nan kuɗi. Dan haka ba ni ina jin kaina tsoron da Allah zai tutse ni ya ce Abdullahi rana kaza ga wata kaza ga lokaci kaza a fikire kaza an ce ka faɗi gaskiya kai ƙarya. Wannan ita ce gaskiya. Akwai masu promoting din karuwanci, wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan? Albashi yanzu ni nake magana a nan gurin. In sha maka Allahu na riga na san wannan magana da ni da yawa daga cikin yan fim yau. Watan yin gaba da ni ya kama gurin. Da yawa daga cikin jarumai na fim da daraktoci watan cire na a cikin ayyukansu ya kama. Da yawa daga ciki watan cin mutunci da ɗora hotuna na a tozarta na a nemo laifuka na a bayyana a duniya ya kama. Amma ku sani shi ne, ni abin da na imani da shi shine akwai abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa alqur'ani. Sanda sahabbai suka zo ana za su kashe ku, za su yi muku kaza, za su yi muku kaza. Inna nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadatuhum imana. A duk lokacin da na faɗi gaskiya ina samu wani confidence a rayuwata na cewa na sauke nauyi ɗaya daga cikin abin da Allah ya dora mini. Kuma wannan ni dama maksud wannan shine yana daga cikin abin da ni ya kawo da cikin fim. Ba na zo fim bane dan nemi suna. Dan da wanda suka sanni da yawa sun sani tun ina cikin ɗalibai na ilimi. Alhamdulillah daidai gwargwado na samu daidai gwargwado sunana. Alhamdulillah. Amma yanayi ne na rayuwa ke sa ɗan adam ya koma wani layin da ba shi bane layinsa. Amma in ya tsinci kansa a cikin wannan layin kada ya manta da ɗabi'arsa da addininsa da kuma cewa shi jakada ne na al'umma. Muna da magoya bayan da muke alfahari da su, kana da magoya bayan miliyan 10, miliyan 5, miliyan 20. Me alfaharin ka idan kullum kai al'umma ka sharri kake kawo? Menene ribar ka idan kai kullum al'umma ka ba a faɗa sunan ka su faɗa alkhairin ka sai dai sharrin ka? Dan haka aiki ne ja a gaban hukumar Hisba. Amma abin da na sani shine duk da kasancewar aikin ja, duk lokacin da ka ce za ka yi gaskiya, za ka ji tsoron Allah, za ka bi dokar Allah, to ko da duniya za ta kware maka bayan Allah zai taimake ka. Wannan misali da yawa ya faru, mun gani a duniyar musulunci, mun gani a duniyar siyasa, mun gani a rayuwar da muke ciki. Na san cewa wani zai je faɗa gaban wani ɗan siyasa ya kuka, dama kuka ba a cikin musa na mutum yan fina-finai, dama kuka wani kayan banza ne a gurin wasu. Zai je faɗi je kuka, za a ci mutuncin mu, za a kore mu, za a raba mu da sana'ar mu. Maybe honorable wani zai kira waya, ko maybe excellency zai kira waya ya ce wannan yaran kun takura musu ku rabu da su. Muna kallon ka fajiri, dama da kai aka da baki aka lalata yan al'umma. Addu'ar da zai yi shine Allah ya jarabce ka da abin da ka jarbe yan al'umma da shi. Dan haka yan fim yan uwana kuna jin wannan. A matsayin ku na marubuta zan faɗa muku da harshen da malam bai sani ba. Ku marubuta ku ne alƙalai. Ku kuke rubuta duk abin da ake faɗa a cikin fim.